yana can wani na ban da kuma na da yaban abu da wanda Muhammadu sirrin Allah wanda abai da ido daga Allah waye ya zamu yabe shi Allah ya yi kotar ka da hula ba zan yi na ba dadi da yaban abu da rasul What you
asiri ba sai an nade ba sai ya zama ka ga mu aiki ake shin zai da so ne to ne yauwa shine haka amma an tabbatar ta akan da yawa ba sai ka ji an ga shi da ba sai mutum kudi za a bari mutum za a bari anan in aka karbu in ba aka bari haka ba muke ana kana ji ana ta waje sosai idan ya sa gabatar da wani mutum su ne za su samu kafin ƙara samu ne zo kenan bidiyo ba turawa ne la vida. a fara mai kyau bidiyo da
wata magana wallahi ko ba zai yi ga zai fara da ka fito fili muna godiya malam Nasir Abdulhamid da tata Allah ya kara kusanci insha Allah kafin mu karasa wannan walima za mu gabatar da jahilan domin da ga madarasatul ulumul Qur'an sahawu sauri wanda ya ce ya zama da tijo duk wanda ya ce inda ba da tijo wanda ya zama da tijo da sai kun zama tsofaffi Karo gari.